Ni ne naku a kullum a koda yaushe wanda ya saba kawo muku shahararrun fitattun fina-finan Indiyan Hausa. Kamar yadda kuke gani a yau ma ina tafa muku da kamfanin Sultan Film Factory da ma sauran kamfanonuwa na daga sababbin fina-finan da suka saki a wannan satin. Ga duk wanda yake da sha'awar kallon fina-finai ko wanne kala ne a faɗin duniya a ko a ina kake, kai tsaye ga lambar wayar mu nan sai ka ɗauka ka tuntuɓe mu kai mana magana kamar yadda aka saba. Ka ce kana da sha'awar kallon fina-finan Indiyan fasarar Hausa a ko a ina kake a faɗin duniya, ko kuma ka ce kana da sha'awar shiga tsarin nan namu wanda muke tattara duk wasu fina-finai a cikin sa. Waɗannan su ne tatattun shahararrun fitattun fina-finan da suka fita masu matukar kyau kwarai da gaske. Idan ka ga wanda ya burge ka ko kuma gabaki ɗayan su, kai tsaye wa'innan bidiyoyin a yanzu haka muna tare da su kuma suna tare da mu a cikin tsarin nan namu wanda muke tattara fina-finai a ciki. Idan kuna da sha'awar shiga tsarin nan ko kuma kuna son bidiyo guda ɗaya ko sama da haka, kai tsaye ga lambar waya nan a cikin wannan bidiyo. Kada ku manta ku ɗauke ta ku yi mana magana, ita ce za ta taimaka muku domin kawo ku gare mu, domin ku rika mallakar zafafan fina-finai sababbi da zarar sun fito. Mun gode da bamu aron lokacin ku. Kada ku manta da subscribing din wannan channel tamu, ku danna subscribing domin a rika sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode da bamu aron lokacin ku, sai mun sake kasancewa da ku a cikin wasu zafafan fina-finai masu fitowa.